maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya. Wa alaikum assalam. Baba? Kadir. Ana hutawa kenan. Wallahi in gaya maka na dawo daga gidan Hajara ne na ce dai bari in huta na ɗebo rana. Wallahi mun ɗan je na ji ne ni ma na ɗan gudu itace sai na ɗan tsaya na ɗan faskara. Sai na tafi da shi na je na ɗan siyar. To shi ne na ɗan samu wani abu. Da wannan dai mama ɗan samu dai ai haƙuri mama. Kabir ba dai ka gajiya. Ba wa ya rage min yanzu a duniya na in baki ba. Amma in ba nake wa zan yi ba. Gaskiya. Shi ne ai mu ma ba mu san mu biya ki abin da kika nuna ba. Wannan haka yake. Shi ne. Ba an gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ma rayuwa albarka. Allah ya albarkaci nema. Allah ya tsare ku daga dukkanin sharri. Ai mama ina so ga kina yin farin ciki. Ai kallon ku kaɗai kai da ɗanka yana samun farin ciki. In ba da dan da ku ba, da ban san inda zan saka rayuwata ba, inda ne rashin mahaifinku. Dole aka ce kuma na sun za ka tafi a duk wani da Allah da dole sai ya gama da mutum. Gaskiya ne, amma ka duk ina tausayin ka akan irin wannan irin hidima da kake yi. Ga wannan faskare na itace. Wa alaikum assalam. Aisha. In dawo? Aisha da zuwa. Sannan ki da dawa lafiya ko kika dawo a wannan lokacin tashi da yi ba? Ya wallahi ko rana kuɗin makaranta. Kwarin iskan. Allah kana gani. Allah kana gani. Allah ka zama gatan mu. Allah ka zama gatan mu. Yanzu kin ga ai lokacin tashin da kenan na kusa. Yanzu muka koma ma ne da sun tashi. To amma bari mu gani gobe Allah ta mu sai mu ji mu so ko haƙuri a basu. Sai mu raka da abin da Allah ya yi. Allah ubangiji ya kai mu gobe. Allah ya sa muna da rabon gani sai ki je ki cire uniform ɗin ki zauna. Gobe Allah ya kai mu sai ya raka ki ya je ya bada haƙuri. Inda to ba kuɗin biyan. Ana ta ciki ne ko ana ta kuɗin makaranta. Duk da dai shi ma ya zama wajibi. So amma tun da babu ya za a yi. Ai addini yana kan gaba yayi magana. Haka ne. Sai kawai mu ta addu'a Allah. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Bari in tashi kan zaga. To shi kenan ba damu haka da. Allah ya tsare. A dawo lafiya. An gode. Allah kai mana jagora daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan in an toshe wannan kafa sai wannan kafa ta ɓullo in an toshe wannan kafa sai wannan kafa ta ɓullo ya Allah kana gani Allah kai mana jagora babu maraya sai rago ba maraya sai rago babu maraya Aisha Aisha na'am umma maza ki zo to ga nan zuwa ka tashi ka nema ba maraya sai rago babu za ki zauna maza ki je ki gani yayan ku yana nan in yana nan ki kira min shi ku taho tare to insha Allah ka nema gatanka Allah maraya ka tashi ka nema Allah dai za ki miji in aure maraya sai rago babu maraya sai rago ba maraya sai rago wani ne zo tare
gatanka Allah maraya ka tashi ka nema gatanka Allah maraya ka tashi ka nema ba maraya sai rago babu maraya sai ba maraya amma kuma ne dama na ce ku zo saboda wani ɗan nasiha haka da nake so in yi muku saboda rayuwar nan ba ta da tabbas saboda duk inda kake ka riƙe gaskiya da amana ko a gurin kasuwancinka ko a ina ne ku sa a ranku cewa ubangiji yana kallon ku duk ko da a cikin rami kake ubangiji yana kallon ku ko ka je wani guri ka ɓoye ubangiji yana kallon ku kuma a cikin harkokin kasuwancinka ka riƙe gaskiya da amana ke Aisha ke mace ce ki riƙe mutuncinki don ita mace rayuwar ta gajeriya ce da zarar ta ɓata wannan rayuwar ta riga ta tashi aiki ki riƙe mutuncinki ki kare mutuncinki ba ruwanki da ƙarayen banza sannan kuma ba ruwanki da samarin banza in mutum ya ganki yana son ki ba a titi zai tare ki ba in ya tare ki ce ya biyo ki gida amma ba ruwanki da ƙarayen banza sannan kuma ki tsare mutuncinki a waje a gida saboda yanzu mafi yawancin 'yan mata haka suke a rayuwar nan sai ka zo kana ma yarinya tarbiyya a cikin gida idan ta fito waje ta haɗu da ƙawayenta sai ta zubar da wannan tarbiyyar da kai mata na cikin gida sai ta ɗauko tarbiyyar ta waje sai ta ɗora a kanta alhali kuma iyayenta mutanen kirki ne ko ba a kan turbar da suka ɗora ta kenan ba sannan kuma ku riƙe addinin ku sallar nan ba ƙaramin abu ba ce sallah tana hana alfasha da abinci kuma sallah ita ce abin da za a fara tambaya idan mutum ya mutu don ita ce mabuɗin abin da ke cikin ƙabarinka shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sallah ta yi kyau to dukkanin ayyukanka sun yi kyau na san ba kwa wasa da sallah sannan kuma ku riƙe sallah kamsu salawat ɗin nan ku riƙe su ko da a ce mutum lalatacce ne in ya riƙe sallah to insha Allah ana mashi sa ran cewa zai shirye saboda haka sallah ba abun wasa ba ce na san dai sallah ba ta wuce ku kuma ku ci gaba da yi wa mahaifinku addu'a kun san dai mahaifinku mutumin kirki ne kuma iya tarbiyya ya ba ku tarbiyya don Allah don annabi kar ku zubar da tarbiyyar da muka yi muku ni mahaifiyarku ce wannan nasihan ina yi maka shine saboda rayuwar nan ba ta da tabbas zan iya mutuwa ko yanzu ko an jima yanzu ba a mutuwa ciwo mutuwa ake fara yanzu nan za a ga mutum an jima sai ka ji an ce babu shi to idan ko mutum ya rike wannan gaskiya da amana kaga ko da bayan babu rayuwar shi abin da ka yi shi za a faɗa kaga kuma shaidar duniya ita ce ta lahira shi yasa na ga ya kamata in aje ku a matsayin ku na ƴaƴana ni kuma mahaifiyarku ce in yi muku nasiha in nuna muku ku riƙe gaskiya da amana a duk inda kake kai namiji ne kai kake fita waje kai kake mu'amala da mutane kai kake ganin me yake faruwa a cikin gari saboda haka don Allah don annabi ka riƙe gaskiya da amana ka tsai da gaskiya akan kasuwancinka wannan abin in aka ce naira 10 ne to kar ka ce sai ka sai da shi naira 20 ka ƙara riba a saman kasuwancinka ba a hana ka ci riba ba don riba halacce amma ka ɗora kaɗan mai albarka ya fiye maka komi ita sana'a albarkar ta ake nema ba yawan kuɗin ba idan Allah ya sa maka albarka a cikin kasuwancinka sai ka ga ka haɓaka komin ka sai ka ga ya tafi daidai amma ba wai ka kawo kaya ka tsula mai kuɗi ba saboda rayuwar nan yanzu ya kamata mu rika tausaya mana ƙasa da mu sai mu ma Allah ya tausaya mana amma in dai ba za mu tausaya mana ƙasa da mu ba to tabbas mu ma Allah ba zai tausaya mana ba to insha Allah mama zan bi dukkan nasiha da kika mana in Allah yadda ko a wajen kasuwanci na ko a ina nake in Allah yadda zan kare mutunci na insha Allah kuma duk abin da ya zamanto zai saba ma halicci nan Allah yadda zan yi kokarin da na kiyaye shi su kuma da wanda suka wulakanta mu Allah da ƙarshe sun zo suna kuka suna mu yafe musu sakamakon mu yanzu kuma Allah yana tare da mu dogara da kowa ba in Allah yadda mu wannan in Allah yadda nasiha ta in Allah yadda zan yi amfani da ita kuma na sa ta a cikin raina in Allah da duk inda na tsinci kaina walau gida walau ba gida in Allah da duk zan yi amfani da ita mama insha Allah. To mama insha Allah mama zan kiyaye da maganin ƙawayen banza da samari haka insha Allah kuma zan kiyaye saboda irin wannan addu'a da kike mana amma kin sha wahala akan mu tun lokacin da baban ya rasu kin ga yanzu idan na je ne abin da ba daidai ba
ni karin kaina ba zan yafe ma kaina ba kuma Allah ma ba zai yafe min ba. Insha Allah ba zan taɓa zubar muku da mutunci ba, zan kiyaye mutunci na da komai nawa in Allah ya yarda ki har yaya ba zan ba ku kunya da in insha Allah. Dama abin da ya kira ku kenan in karanta muku nasiha ce saboda halin rayuwa. Dole kana da 'ya'ya, dole ka zauna ka karanta musu fari ka karanta musu baki. Saboda haka ni dai na gaya muku duk inda kuke ku ji tsoron Allah. Ku rika kamanta gaskiya kuma wannan zaman da muka yi da ku ranar gobe kiyama Allah zai nuna mana shi cewa na faɗakar da ku na kuma gaya muku fari na gaya muku baki. Kamar yadda muke zaunan nan haka za a nuno mu a gaban Allah. Ina gaya muku gaskiya da riƙon amana sannan kuma da yadda za ku rike addinin ku da kuma yadda za ku ba Allah da manzon shi. To da ma abin da na ce bari in gaya muku kenan saboda rayuwar nan ba ta da tabbas. Allah ubangiji ya muku albarka. Allah ya baka mata ta gari. Sai kuma Allah ya baki miji na gari. Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya albarkaci neman ka gari. Duk ɗawainiyar mu ka ɗauke gaba ɗaya da ni da ƙan wannan taka. Shi yasa ko a cikin sujjada nake maka addu'a duk inda nake walau a sallah walau a ido biyu walau a cikin bacci da na farka sai dai muku addu'a kana ɗawainiya da mu Allah ya saka gama da duniya lafiya Allah ya maka albarka Allah ya ji kan mahaifinku mun zauna da mahaifinku lafiya tun da muka yi aure ban taɓa kai ƙarar shi ba bai taɓa yi min wani abin da zan tafi in je in ce gashi ya min ba ban taɓa yin yaji ba za a ce baya min ba amma in ya ɓata min ya san yadda zai lallashe mu ba a taɓa jin kanmu ba ni da shi shi yasa kullum in na tuna nake bakin cikin rabuwata da mahaifina. Allah ya gafarta mishi kuma ku kasance kullum cikin yi mishi adda mahaifinku mutumin kirki ne kuma ina adda Allah ubangiji ya sa ku gado halayen shi. Allah ya muku albarka. Ni bari in je nan waje za mu ɗan shawara da wani abinci ba damuwa wanda abubuwa za su kasance. Ba damuwa. To a dawo lafiya. Allah ya tsare. Allah ya tsare. A dawo lafiya. Ke kuma Aisha kin ji abin da na gaya miki. Ki ɗauki nasiha ta a matsayin ki na ƴa mace. Ba ruwanki da samarin banza ba ruwanki da ƙawayen banza. Ki tsare mutuncinta a duk inda kike. Walau a cikin gida walau a waje. Ki tashi ki je ga wanke can ki je ki dan ɗauraye mana. In kin gama ki dan dora mana shinkafan nan. Ga kayan miya can da yayin ki ya kawo. Ki jajjaga ko ƴan miyar jajjage ce ki dan yi mana. Kadi a zauna gidan ba komai. Allah na gode maka da ka raya mu wa'innan ƴaƴa nawa. Allah ka albarkace su. Allah ka nuna mana ranar da zamu ji daɗi ya ubangiji. Ka tashi ka nema. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya. Allah dan annabi nabi in san mu marayu ne ko ba ka ko ba mu da wani gata an ba Allah za ka ba idan Allah dan annabi duk inda muke mu yi kokarin mu rike maraicin mu ko ba ka ba to kin ga yanzu kin ga kece mace kece ne rauni amma dan Allah na san irin tarbiyyar da aka bani a gida dan Allah dan annabi ki kokari ke rike maraicin kin ji Insha Allah ba zan ba ku kunya ba ko hamma insha Allah. to ki Allah da ya miki albarka Amin. na ce dai an gama abincin da ko Na ƙarasa sai ka ci waka ji. Sannan za ka san wata ka ta iya girki. Allah ce ba za a sha wahala ba a gidan ku Ba maraya sai rago, babu maraya. Salamu alaikum. Ba maraya sai wa alaikum salam Ke da ake tsakanin yaya da ɗan uwa. wallahi muna dan tattaunawa ne dan Ni ma ku bani guri in zauna a hira da aha ba a kin san tsakanin ma da kanwa ne ai ake dan tattaunawa mu wuce kenan. iya Allah ya sa ni a tattauna alheri. ce a yin yare ba maraya sai rago, babu maraya sai rago. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. Gatanka Allah maraya, ka tashi ka nema. assalamu alaikum Alaikum salam kira. Alhamdulillah jin daɗi kwana biyu a ƙasar Allah. Ya su mama. Sai a hakuri mu kuma ka. Ya su kama kawo suna karatu da su. Karatu ya alhamdulillah ya yi. Ba wani abu.
ba maraya sai rago. Ya labarin karatun kawai kan? Karatun kawai ne ilimi yana tafiya yanzu ma wallahi magana da muke da kai an koro ta ne a makaranta. Koro ta makaranta kuma? Ya yi sannan. Kawai dalili ka ba ta yi registration ba? Wallahi nake gawa akan kuɗin makaranta ne ma wannan. Yanzu kamar nawa ne suke biya ne kuɗin? Yan da yawa. Ya kai nawa? Ya kai 20,000 ka san wancan ma karan ba ta biya. Haka da muka je yanzu gaba ɗaya ma sun kai. Yanzu dai jimillan duka nawa? 20,000. 20,000 ne. Insha Allah zan kokarta ta wajen za a samu 15,000. Sai kai ma ka ɗan duba in za a samu 5,000 ɗin ko kai da kaninka da mama dai an samu sai a yi abin nan. Shi ke da haka ba. Insha Allah. Insha Allah wurin sai da karka ji shakkun komai in kana son wani abu sai ka zo waje na kai magana ka gane karka ji wani shakku saboda ni da kai ka san tun muna yara muna tare ko a ce kana koyo min abubuwa ba na gaskiya ba haka ba sai nake kanyowa na ɗan faskara ne an samu ne an je an siya zan ɗan kawo mama mu dai abin da za a ci saboda ni wanda Allah zan ce duk abin da a ce zai ɗan wani ɗan mamu mu da ɗan wata zan san shi na fi so duk abin da za mu kare mutunci. so amma ina so gaskiya bai kamata ba kana ta kana tsayawa sai da ita ce nan kare ba kaga duk sanda babu irin kasuwa na sai akwai wani abokin da yana sai da irin kayan miya haka da kayan miya a kasuwa haka ya kamata mu samu mu haɗa ka da shi an fara zuwa ko da wani abu za ka samu kaga irin matsalolin da a cikin hanya biyu ne ko da kaga irin kasuwan ka kai kaɗai ba za ka samu wani abu za ka bashi ba amma idan kasuwa suna ganin ka kana zuwa za su ɗan baka wani abu kaɗan ruɗe da ba ka dawo musu da shi ko da ka insha Allah zan ƙoƙarin yi mishi magana don mu zo mu yi magana in muka yi magana zan gaya maka kai ka je ka same shi ku yi abin da muku fara zuwa to shi kenan ba insha Allah ta ba da insha Allah to shi kenan na gode hawa sannan Allah ya karka yi shakun komai zan je ma ni gaida mama insha Allah shi kenan na gode insha Allah na gode gaida su ba maraya sai rago babu maraya sai rago ba maraya sai rago babu maraya sai rago gatanka Allah maraya ka tashi ka nema. Dole ba mu sai ana yi ana ɗan farin ciki ne. Gaskiya ne. Wallahi. assalamu alaikum Wa alaikum assalam. Wa alaikum salam. A'a Abdullahi. Na wuni mama. Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Gida aiki. Lafiya lau. Ƙarin haƙuri. Haƙuri alhamdulillah. Yawwa. Na wuni ya yi Lafiya. lafiya Ya gida aiki. lafiya ya karatu alhamdulillah. ana da yi ko sai Allah da mana mai da hankali Na ce ni na manta ma ban gaya miki ba. Ai shi ya biya wa ƙanwata Aisha kuɗin makaranta 15,000. To masha Allah. Alhamdulillah. An gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Allah ya marayuwa albarka. Gaskiya ita ma ne. kanwata ce Ko ba da kaga yanayin sai na cikin damuwa ne shine tambaye shi Allah shi sarki. ne san tun muna yara muna tare da shi Gaskiya ya kamata ne. ce yau damuwa ta same shi na je mai jiki ba Na gode Allah ya ya saka da Allah ya alkhairi. saka mai da hankali a karatu Insha Allah Allah ya ƙara buɗe. Allah ya saka da Ina alkhairi. godiya a yanzu. na ga kamar kuna magana ne ya gama dai Bari ɗan taka ma. Ba maraya sai rago babu maraya sai rago ba maraya sai rago babu maraya sai rago gatanka Allah maraya ka tashi ka nema gatanka Allah maraya ka tashi ka nema ba maraya sai rago babu maraya sai rago ba maraya sai rago babu maraya sai rago gatanka Allah maraya ka tashi ka nema gatanka Allah maraya ka tashi ka nema